haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa da sunanka nake fara komai jalla wahidu mani kafin na bida sai man za'idu ƙara tsare ni don isar manzo na Ahmadu ya Allah dai isar sa kai ta yi min daɗi kaban abin da ya zarce zuma daɗi ko komai ina nufin baitukan gasi ta daɗi domin Mustafa salati taslimi adada su mursalu mai cikar daraja da girman nan dai afdalu mai maka daidai a yadda ka so akmalu alihi asa da sahabbansa masu tarkaka da auliya unaka duk sun bi mai maka mai yin koyi da su wallahi zai zamto ya karfafa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa ina masoya kuke ne ku zo mai ta yin marhaba domin jaddada murna na zuwansa sidi al-Mujtaba duk mu fito yare da manyan mu babu rarraba domin tunowa da samu wanda shi ya haska duniya ya rushe barna duka bangare har da nahiya mai cikar nasaba gami da martaba da kyawun sifa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa zuwan sai daban da namu banzo dahi Ahmadu wanda ya zo a shekarar giwaye sayidu shi ne Allah ya shelanta zai zo shi ɗaya Muhammadu daga Abdullahi jikan manafi mai juriya daga Amina tunan Halimatu Sadiya haifaffen garin Maka ne mazaunin Madina ta al-Mustafa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo al-Mustafa marhaban ga wanda ya zo litinin Rabiul Awwali marhaban ga wanda ya zo duniya ta haske tana kyalkyali marhaban ga wanda ya zo da suturarsa al-awwali da kabbara ya sauko sifatin lahi tsarkin duka tsarkaka gashi da shayinsa cibu da haƙorinsa 30 duka ko ta ina mala'iku suna ta yin marwa suna yin saba barka da sauka da rahimun lana barka da sauka azimu karimun min
barka da sauka azizu hasken rabbana wanda ya take lataho zamma ya tarwatsa mai darajar da bayansa ku ce kowa mayan maza shi ne ya zama lema a gare mu yau duba ma yanzu ba haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo ala Mustapha jinin Quraish mai isa dangin Banu Hashimi wanda zuwansa shine ya kauda mushriki da zalimi ya tsaye da kalma daya har ma aka san da ilimi ina nufin shi ya kauda masu aikin jahala aka san islam har kowa da kowa ya shaida Allah aka tsaye da sallah cikin haka har muke wazifa haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo ala Mustapha haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo ala Mustapha haske ya bayyana kowa murna yake maulidi na annabi ya dawo ala Mustapha da suna